بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وقدره ومقداره العظيم. هو البر لا يخفى وجوده. هو البر ما شاء الله شيني لئن غاب عنا إنه غير غائب ومسكنه بين الحشا والترائب. بكسن عند ذات هاشم لكن لئن غاب عنا إذن ko yawa la in gaba anna ko da zatin manzo Allah ya fuku gaban ne innahu ghayru ghaibin to hakika shi din dai manzon Allah ba fakakke bane sirrin sa dai yana nan tare da mu gashi nan wa maskanu dai da rufu'a ce wa maskanu mazaunin sa ya tabbata bainal hasha tsakanin kayan ciki wadwar tara'ibi da karan kama mu tsakanin kasusuwan kirjin mu da kuma kayan cikin mu yana nan a cikin zuciya kenan ya laitana ina ma dai mu hafafuna bi zakal qabri ko wato ne dindindin kewaye wancan nan kashabaki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta kowace fuska mun je mun kewaye shi kabla ihtidafin nawa'ib tun gabanin faucewar masibu imma dai ana da hali kuma ya zama na zuwa rashin halin ko ana da lafiya ya zama an rashi lafiyar ko ana da rayuwa ya zama an rashi rayuwar duk wannan masibu ne ina ma dai kamannan a ce mun je ni da zo mun kiwaye kabarin manzo Allah mun kiwaye da shabbakin sa mun ziyarce shi kenan Lina ruwa domin mu ƙoshi minas zama'il barhi daga matsanancin ƙishi bi mar'ahu wato da ganin fuska ta sa ko kuma da ganin maganarsa shine wurin zamansa da kuma mashahidinsa a yana cewa wa hasbi arashi an ra'ahu muhammadu ni ya ishe ni na je na ga wurin da na tabbatar da manzo Allah ya saba kallonsa da idaniyarsa na kalli nan gurin manzon Allah wata rana ya zo idansa ya sauka a gurin to yanzu shehu ya ce wannan mata ishe ne shi ne lilar wabi mar'ahu wato mu ƙoshi da maganarsa mu ƙosar da kan minar zama ilbarhi daga matsanancin ƙishi bi mar'ahu da maganarsa to to a ƙamina mun zauna gida ba mu tafi madina ba wani arin shauki amma wutar bege tuziki tana huruwa ta lahuban huruwa shi ta lahuban ɗin masdari ne ma'anawi na shi tuziki ɗin warumla mun nufi asaira ilaihi tafiya zuwa ga annabi amma wal hukumu hukuncin Allah ƙaddararsa kuma ƙada'a ba ta ƙi to ka gani abinda ƙaddara ba za ta bayar ba to kuma ba hanyar samun sa to walau kad wajadna da za mu samu zahaban matafiya na hawahu jahar annabi ba'adu a bayan nan bayan wato ko da bayan rayuwar mu ne wato da sai mu gaggautar da miwa al-isa fararen raƙuma ƙaimi ilaihi zuwa gare shi sharqan wa magriban gabas da yamma ko ga mu a kai gurin sira'an muna masu garaje muna masu gaggawa ila an nudrikal lam'a hammu riski wato haskensa billamhi da hararen mu da ganin mu na'am halabtu bizil arshi allazi fawqa hustawa na rantse shine halabtu bizil arshi da ubangijin al'arshi allazi stawa fawqa hu wanda ya daidaita abbreviation sa irin istiwa'an yaliqu bihi irin istiwa'in kuma da ya cancanta da zatin sa to jawabin rantsuwa kenan rantsuwar da nake jawabin ta shine lawus datu wallahi da ina da iko a ce zabi a hannun yake to ikitartu duniya kusanci da annabi zan zaba alan nawa akan nisanta akan nisa ko shi ne kusanci wato ikitartu duniya minas sadiqil masduqi
da sai na zabi kusanci daga Sadiq al-Masduqu kusanci da Annabi kenan murshidi Margawa ne shiriyar wanda ya bata hanini ila luqiyahu muhtadimul jawami hanini begena qaunata ila luqiyahu zuwa saduwa da Annabi muhtadimul jawami kunkunar bakin ciki ne wajen i alama sawahu muttasilus sahi sannan dan i hawaye na muttasilus sahi mai sadar da mai dawamar da kwarenya ne alama sawahu saboda wajen zaman sa a Madina inda ban ci masa din nan ba huwa albaru la yakhsa wudu'u tarikihi huwa albaru shi maikin Allah tudu ne shi wato kaga tudu ya abu ne a fili ko gashi nan karara wuduhu dariqihi bayyana tafarkin sa la khafa baya uwa ga kuwa kana duba za ka gandan abu ne akan tudu gashi nan huwa alhaqu man zalla gaskiya ne man adahu wanda di ya gaba da wannan gaskiyar to gussa za a halaka shi za a makare shi biriqihi da yawun bakin sa yawun bakin sa masu yaki shi yawun bakin sa masu yaki shi yawun da yake kawa da komawa mutumin duk da yake manzo Allah to yawun bakin sa masu yaki shi huwa rasulullahi huwa siduku gaske ne shi la man ja li gairi bani babu wato matsirata ga wani jama'ar sa matsirata dai sai wanda ya taro kai ga Annabi na'am hafilu sana'i tarin yabo na tarin kirari na kasirin mai takaita ne an hukuki ga barin hakokin sa wani da bahar ka'arun laysa yudriku bisabu laysa yudraku fataha za a yi warar wani da bahar ka'arun akwai zurfi ga teku laysa yudraku da ba za a iya raskarsa ba bisabihi da ninkaya ko da danna nutsu kogin manzo Allah ya fi ƙarfin mutum ya danna waya ta da dalakin sa wane mutum ilallahi ashku harra nari jawani ashku ina kai kukan harra nari jawani wato kunkuna nan ta wutar sasanni na wutar begen Annabi ke da take ci a sasanni na to ina kai kanta ilallahi zuwa ga Allah ni fagadin nabiyin qa'imin bil masalihi saboda na rishi Annabi qa'imin wanda yake mai tsayawa bil masalihi da gyare gyare na halitta na karimil masa'i bazilin lin nasa'i karimil masa'i mai girman ayyuka mai karamcin ayyuka baya yin abu karami baya yin wani mutum yanda yake babba mai girma to haka ayyukansa kuma suke alaihi salatu wassalam bazilin lin nasa'i mai bada nasihohi kowa da nasihar da yake nema kowa da irin nasihar da yake nema to ita ko nasihar da yake nema din ita zai masa wani nasihar da yake nema so yake ka sa makami ka kashe shi shi ne nasiha gare shi kawai to hakan Annabi zai masa kowanne da irin nasihar da yake bukata watakila an sa makami a ciyo shi da yaki watakila kuma ba zai ciyo din ba to saboda haka a gama da shi kawai bai da amfani shi ne magana wani kuma a gaya masa a nuna masa karama ne da mu'jiza shi ne zai jawo shi wani kuɗi za a ba shi sai a jawo shi da su wani a'a wato girmama shi za a yi irin su Abu Sufyana ko wani kawai shi girma yake so to sai a ba shi girman ba yake nan ba a dai samu dai ta hudu to shi bazilin lin nasa'i nasihohi ga sunan ko ta ina ba da su wage duk abin da ka san za ka ja mutum in kai na Allah ne ba shi ka jawo shi ga Allah shi yake cewa mudarati yauwa bazilin dunya wato li maslahati addini saboda maslahar addini to habastu alayhi ra'asa mali mada'in to habastu ra'asa mali na ajiye na tsare jari na shine mada'ihi alaihi yabo na gare shi ban da wani jari sai shi to ni ilimi da ba'atul musubati firbi saboda sanin ya da ribanyan sakamako firbi a cikin riba shi yaban sa wato ba a yi masa kuma ya zaman shi in an yi to Allah ne yake yi wa mutum in ka yaba masa ka yi masa kirari ka girmama shi ka darajta shi ka mutunta manzon Allah to Allah ne zai mutunta ka to ai ka kuwa ina naka ina na Allah to haka ne yake to shi yasa yace na san ribanyan sakamako a cikin ribar da za a samu wato wajen wannan yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam to
من جمع العقاب المصطفى صح مولدي وما زلت به دعوه تجلدي حيا من له بل لاوصافه شديد خذوا بنت دعوه هاشمي محمد عزاني ولا تنفق تنهي وترسخ ودعيه لا تعد الحقيقه كلها قل عبيد عما شئت لست عملها علينا بالقيامة زلها وما يجد منك بسجنائي يدلها زمان لسانه لسانه مدمه والقول بالحق الذي ليس ينكر وما تعساني واسمه المرء يذكر وقدره على واكبر خليل عبيد بولاد مطهر جليل ميت في شباب مشيخ حقا على كل أمة زلنا بكلمة غير متين وقابته لسان وملئ رحمة لسان الإعلام ومدين حكمة وبحر علوم لإلهية يلدغ بغل الورى والكل في الخوف يرغن إلى الله يسعى بالجميل ويعبد حتى أعرفه لك النبي محمد قريب الرسل الله بأهل سيد النبي حبيب سام مطاع ليس شيء يرده وشخص بهاي كل قلب يوده وقهر علائم ليس للبال مده جبام بحرم كتابا تريده يغيب الناس القلوب وينكه أحل له الله الغنائم أواده وحياه بعد أن كان عبده ومن جند من أهل السماء أمده كتاب لسان الله هو جماله بشرائط كل الشرائط تنسخ أصاب به الله المرامي إذا ما وشاء به أن ينبيها كفاتما جاء أخيرا سابقا من تقدما خلت بلا من دار قلوبا من الأمى ومن لدوا هذا وهذا وأشمه وقائلوا أن داركوا أم من الندى نوائله مشهودة لمن اهتدى ألا يكون من الباس والندى فما شب إلا ويسري ويسرخ وصل الهدى بعد به ويصبت وليوصل والموصوب منه محبة والله منه والشمائل أصبت خصيم من أهل الجود والأرض تربة ركاب الأماني لثراه منوه بالإنسان أكرم أمراضه فأما به ما غيشت ومريني ومن الله سيف من نداه كصيب خسير من أهل الجود الأكب الذي ترد ولا وجه تيأتي يوبه شريف المدى لناثرين بعيده شريف مدهور على جنوده وحيد وعلى السماء جنوده خميس وأملاه البلاد عبيده وأقداره تعلم أخلاق تملك أثرها فقالت إنجاب النفوس وزواها إن كسر الأخرى وسوب نارها خطاه وزر لم يملك الخلق شارها فنام بها دون البريات نملك ولله أجل من هذا الهدات عوامل الله لديه مطاعة تبدي مدايا والعلي نسات خبيئته إن إلهي شفاعة لأمته والجهل يبنى ويرسخ أدل ولا من بعد منهم ومن بكي ولي كريم لا يحس بموسيقي كثير مثلك الحب من كل متكي خليل من كل لمع من كل منطق رسول بمسرعه الجنود يؤرخ هو على أجل أيام أسلى سامك ولي وأجل على أجل أوزان بعد تمردي كم منشد بذكره ومردي خبرنا إبليس من نور محمد فولى على عذابه وهو يسرق لهذا لولا الأرزاق في ذل الدنيا ولا تعفو سميا نبيه بشري وتلقت بنصر الله ثم بفريه خفى في بعض شديد أجا بسره وعامه نورا بكفيه تشتهه وسمى مبرته وقد قال قوم ما هي لله جارته وناقل وابا وليب والخل اخرته خصائص بعد يد العهد كثره ولو ان من بالعهد يملي وينسى
sahuhu amman misluhu fil alamina jalalatan huwa alladhi wa'ada man ajaa mukhalatan adat lahu al'adat rabban yahalatan huwa kamta limithli jalalatan tanaqala shibu zikatu mashruhu wa kullu wa'il quludi bi sidhi wa la ila tanzi kullu mushaddin subhanalladhi bidaruhu indahi qadamtu ala qalbi ربي فانا ابعامي قلبي واشمه جليل وناس مصطفى من اجليهم اجاهم بعلم الوالد بين الجليل ثم بدا لي انه واس الفليل خزاز بمجد سيد الناس كلهم عزارتي يوم القيامه تبره من يسلو قلبي يا ما سلا وعن كل شيء ما قدره بوم خلا يزو علينا عنك ما وترهلا شباب المدايا على روح تسم البلا وليس لا إلا الحقيقة من الله على كل سب عن موسى توجه يزو عليك قبل الرسول وقصدي يهدي الليالي في الدعاء لبكي خبرت جمالي والمكان بهدي فيومي يا عمري وشرب برصخ سيدنا محمد الفاتح والفاتح ما سوى سيدنا ولا عاد الاسلام المستقيم ولا عاد الاسلام بمجم الهواف المصطفى حرف الخاء كنيك واتو حرف ها قلمي ولكن ميدو نعم بمجم الهواف المصطفى صح مولدي توحيه واتا ta inganta ta tabbata tabbas ingantaccen zance shine an haife ni ne bi najmil hawa a cikin tauraron soyayya fil mustafa a cikin manzon Allah wannan shine yake cewa adabi na larabawa sanin in kana waka ta larabci to kana buƙatar ka san al'adar larabawa da irin karin maganar su da irin taqalidin su da wani to sai ka dinga saka wakar ka akan irin wannan matafiyar ta sindal to shi yake cewa adab kenan adabi kenan idan baka san wannan ba kawai lugar ka sani dai ka kokora ka har hado abin din amma ba za a dinga jin kamar Balarabe ne yake maganar ba amma daga jin wannan an san Balarabe ne yake magana su da yawa suna ta'allaka wato hawadisu da kuma dawali'u na taurari idan ya ce a cikin tauraron kaza aka haife shi kamar misali a ce ana cikin irin tsakiyar markamar kannan aka haife mutum sai a same shi mai yawan baiwa an fahimta to irin wannan suna ta'allaka haihuwa ko kuma menene ma suna ta'allaka shi da yanayin wato dalilin da ake ciki misali to shine yake cewa shi an haife shi ne a cikin dalili na san annabi shi alfazazi yace shi yasa hakan nan hakan nan kawai nazo yawa to shine shine atani hawa hu qabla an arifa al hawa yawa ban ma san soyayya ba sanda ta zo min to shine saboda a cikin tauraron ta aka haifan shine yake fada fa mazintu dan haka ban gushe ba zahawan fihi ma'abucin soyayya a cikin annabi tajaddidin kullum mai sabuntuwa soyayya bayaman lahu qalbun li awsatihi bayaman lahu qalbun ya wanda yake da zuciya sadi mai kishi li ausafi zuwa ga tasan sufofinsa huzumin jidai da hashimi muhammad ajaiba ba ajaiba la tafuku tanni wa tasa to huzuku da ke ajaiba abubuwan mamaki fim tidai da hashimi muhammad a cikin yaban annabi sallallahu alaihi wa sallama la tanfaku mamakan da bata gushewa talmi tana daduwa wutar sako tana dada kafuwa tana tabbata mamakan manzo Allah kullum cikin daduwa suke madaihu la ta'dul haqiqata kullaha to madaihu yabbani la ta'dul haqiqata da bata ketara haqiqa kulla ha baki dayan ta wato a cikin zancen Larabawa akwai haqiqa akwai majazi akwai abin da yake haqiqa akwai abin da yake majazi akan dangantawa mutum abu amma ba haqiqa bane dangantawar majazan ne kawai aka danganta masa amma abin ba nasa bane sai a danganta masa ko mutum ko wani abu daban ka gani ko yanzu kan misali katangar da wato Haduru suka gani da Musa a cikin andakiya ta karkata tunan nufin za ta fado ko ka gani yace ubangi ce wato yuridu an yanqadda shi wannan katanga yana nufin
to nufi wata siffa ce ta abu mai rai kuma aƙili shi yake nufar abu yake kuma aiwatar da shi to wannan danganta mata nufin majazi ne ba wai haƙiƙa bane an bayyana abu ne domin shi ana duba alaka tsakanin ita kalmar da za a danganta din da shi wannan abu yanzu shi duk wanda ya nufi abu zai karkata zuwa ga abin ko to wannan karkata da tayi tana nufin ta fadi sai aka danganta mata wannan nufin faduwar majazan to shi duk abin da nake faɗa nan a cikin mazala babu wani abin da yake majazi haka yake abin la ta bin haƙiƙata komai bai wuce haƙiƙa ba anan majazi wato bai wuce majazi wato bai wuce haƙiƙa ba haƙiƙa ne ba zancen majazi ina kunkuma wa yaban ma ishtu muddin mutukan rayuwa ta lastu amalluha ba zan taɓa ƙosar da san annabi ba don abin da yake cikin wato zuciyata na soyayyata sa to madinun alaina bil qiyamati zilwa zilwa inuwar wannan yabo da nake wa annabi madidun alaina abin miƙarwa ne kanmu fil qiyamati al qiyama ita ce za ta inuwantar da mu yaban annabi to kama ilimin garsin jinani ya dulwa jinani ne ko janani janani a gurinka janani ne ko jinani ni kisra yasa to kaman kisrar wato ba zai yi ba saboda jumanu lisanin da ya fada kama ilimin garsin janani wato shi yaban annabi wata wato sarƙaƙiya ce ta tsare-tsare ta bishu shi ne hamilatu sarƙaƙiya kenan ko jam'in ta kuma hama'ilu wato tsare-tsare kenan da suka sassarƙe da juna min garsin janani daga dashe na zuciya zuciya ce ta dasa tsare-tsaren anan wato ake kwaron yoyo ban annabin anan ake kwaron yoshi ka gani ya dullu hajumanu lisanin kwaɗan harshe shi kuma sai yake mata yayafi yake jika ta daga nan kuma take fita ka gani madan mahon abin kwaɗewa kuma bis sana'i da kirari an bayyana shi ne ko muje nan huwa alqawlu bil haqqi shi zance ne na gaskiya yaban annabi allazi laysa yunkaru wanda ba a musunsa indai ba ga jahili ba marashin sanin haƙin manzon Allah sai yawanci majahilai wanda kuma suke kaddara kansu malamai ne jahilai da suke kaddara kansu malamai sun karanta kaza da kaza da kaza da sauransu to in ana yaban wai ji suke yayi yawa ji suke an zuguguta lamarin ma'aiki ya wuce ma wallahi malam haka suke ji saboda haƙiƙa su sun masa guri a cikin zuciyar iyakar ta nan suka aje shi idan suka ga wani abu da ya wuce nan to an zurfafa an wuce wannan ishi ne da kake gani kan ka shiga wasu diwani suwaye ishi ne nan kaga dai yabo yake da siffofi na zahiri kyauta sadaukantaka kunya waye da sauransu to wannan ma wai an zurfafa wallahi malam akwai haka nan suke faɗa ko a cikin nan unguwar nan namu akwai yanzu masu faɗa haka akwai masu faɗa haka an zurfafa to wal qawli bil haqqi allazi laysa yunkaru wanda ba a musun sa amma za a sanin wasbihin mar'u yazkuru to me ma zai yiwu al mar'u yazkuru mutum ya ambata min wasbihi daga sifar manzon Allah ya zaka iya ambata sifar annabi in ka lura da irin mu'amalar da Allah ya masa da irin zancen da Allah ya yi a kansa a cikin littafansa to me zaka iya cewa ai ba ka iya fushewa komai ba to duk abin da za a faɗa alƙadarin manzon Allah a ala shi ne mafi ɗaukaka wa akbaru mafi girma abin ba zai faɗi ba khalilun gashi ba daɗin Allah habibin ko masoyin Allah mudahharun fil wiladi abin tsarkakewa tun a cikin haihuwa shi mutum dai al'ada to sai ya zo kuma ya bayyana a duniya sanin za a tsarkake shi ko daga akazaru shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam walidan nazifan munazzafan mudahharan wala qadara alaihi haka ne yake wannan kuma lamarin Allah ne eh lamarin Allah ne wannan sai annabi to jalilun muhibun fi shababi mushayyakhun jalilun gashi babba muhibun mai kwarjini mushayyakhun mai datta ku fi shababi a cikin samarta kuma tunda a cikin samarta kuma dattijan kuma suke zuwa neman hukunci gurin sa suke tambayar sa ya za a yi to faharna muna fariya da annabi haƙan kuma da gaske ala kulli ummatin akan dukkan al'umma duk wanda Allah ya bai manzon Allah ya yi alfahari ya yi fariya
zalilna bihi fi ni'matin ayyi ni'matin zalilna mun zamo fi ni'matin mun zamo a cikin ni'ima ayyi ni'matin mutukan ni'ima kuwa bihi da samuwar annabi da albarka annabi masabati ihsani wa matalibu rahmatin to matattara kyautayi kenan mun da kyautayi kyautata ta kare kenan wa matalibu rahmatin matsinkaya kuma mahuda ta rahama na rahamar ubangiji ta nan ta hudu mana khizanatu ilhamin wa ma'adin hikmati taska kenan na ilimin kimshe annabi kenan ba khizanatu ilhamin kenan taska na ilimi na kimshe wa ma'adin hikmati shine kuma baramu ma'adini na hikima dan nan Allah ya ji hikimar ai gabaki daya ka gani ai da aka zo aka tsara kirjin gabaki daya hikima ta gabaki daya hikima aka dauko ta sai aka aje a ciki shi kansa ilimin da aka zo aka aje a ciki ka gani imani baki daya kuma duk gabaki dayan imani ka cukan aka zo aka aje a kirjin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wa bahar ulumin kuma teku ne na ilimin yandahu da yake yayyafi bil hidayati da shari'a duk motsin sa shari'a ne shiryatarwa ne yake yayyafi da shari'a din shafi'ul wara shine mai yin alfarma ga dalibai shine ceto din alfarma kenan wanda ake shiga cikin alfarmarsa wal kullu alhalin kowa yarud yana makirkita bil khawfi saboda tsoro kowa ya firgice ila Allah yasa fil jami'i wa yahfidu yasa wa yahfidu yana tafiya yana gaggawa ila Allah zuwa ga Allah fil jami'i a cikin tsamu dukkan halitta baki dayan kaunu ata'arifuhu zaka annabiyyu muhammad ata'arifuhu ko ka san shi kuwa zaka annabiyyu muhammad wanda nake fada kenan shine annabi muhammad shine ke ni bito khatibun li rusulillahi fil hajar sifat shine kuma mai hudba ga ma'aikan Allah ya tashi ya musu magana shine mai hudba su ko kaje an je mai hudba liman kenan jagora kenan shine mai hudba su wa ana mubashshiruhum idha ya'isu wa khatibuhum idha wafadu ka gani idan suka yanke kauna suka furgice ni zan musu bisharance ba komai yawa in suka yi shiru aka rasa mai magana kuma dama tun farko shine khatibun kuma a ƙarshe ma shine hadibu ka san bale kala mahamal haqu qala tajalliyan alastu bi rabbi qabla an zakharaful uzza ko haka shi mai fada yace farkon tun farkon halitta da Allah ya hada na samatu zarratu na halitta baki daya ya hada wato zarrorin mu baki daya tarkata mu guri daya a cura ga mun duk dan adam da zai sauka to zarra suna cikin wannan mashahadin kamar yanda za kuma a bayyana a ƙarshe to anan ma shine hadibin da Allah ya ce alastu bi rabbikum to ba fa wanda ya magana ba wai ga baki da aka duya aka ce bale ba ina sai da shi dai hadibul umam bale kala shi manzon Allah shi ya fara cewa bale mahamal haqu qala tajalliyan lokacin da alhaqu ya fada yana a cikin tajallin zai ce alastu bi rabbikum kenan ko to shi manzon Allah shine ya fara cewa bala saboda ba wanda ya san me za a ce a lokacin wannan tajallin alastu bi rabbikum din wani tajalli ne na haiba na tashin hankali wanda gabaki ɗaya ko a gigice yake na samar manzon Allah ita ta fara fadan bala din to fa qala jami'ur rusul ma qala murshidi sannan sai aka samu kuma na samatu guda 312 su kuma sai Allah kawai azal haka Allah ya nufa kuma kawai sai wasu su ma halittun su 312 sai suka amsa su ma da suka ji ya ce bala sai suka fi kowa wato jinsa da kusanci da shi da kabiliyar karɓa sai ma suka ce bala to dai shi wannan na sama aka jefa cikin qalibu sayyidul wujudi su kuma wannan aka jefa cikin qalibul mursalin sauran to kuma sai kuma su ko suka biyo bayan sa wa kullu nabiyyin sai kuma su kuma suka wato na sama 320,636 haka su kuma gabaki daya su kuma suka ce bala din su kuma aka jefa su a cikin qalibul anbiya annabawa marasa shari'a wanda ba su da shari'a sun zo ne suna kan shari'ar wasu shi rusulu ai masu shari'a ne ko suna da shari'a ta su su ko annabawa saura wanda bai da shari'a ta sa yana jin ta wani ne an ba shi nubuwa to su ma suka ce bala to kuma sun ma man araful maiza sai kuma sauran arifai suka
faɗi wannan duk. To kaga shi ba a can farkon dai mashahadin farkon shine Hadibu. A ƙarshen kuma shine Hadibu. To kaga ni? Kaga ni shine yake cewa laulahu dama mushkila. Me yace ma baitin? Aki. Ai taniya ce fa. Duk shekara Halifa. Wannan baitin da yake cewa din wannan yake faɗar wannan a cikin taniya shi yake faɗa ko? Wato laulahu dama mushkila li uzin ma qad yanjali, ba dan manzon Allah ba tun a mashahadin bane din nan da za a samu mushkila saboda karfa da ƙayanta mutsike mu za a yi a gurin gabaki da ba wanda zai sake yake nan an koma cikin gaibu inda aka fito. To tatiyu bi dunya ka gani duniya tana alfahari da shi wa ukhra da lahira tana alfahari da shi wa barzahu da datsiya shine abin da yake tsakanin duniya da lahira wani alam ne shi ma mai zaman kansa in mutun ya bar duniya ba lahira za shi ba tukunna akwai gate sai an je an tare a nan gurin wanda ya mutu ko mutun ya mutu zai je tare da wasu a gurin suna nan suna rayuwa ka tarar da ƴan uwanka waɗanda ka sani ka tarar da su a cikin rayuwa ba irin ta nan ba dan ba jiki bane arwahu ne kuma kana zuwa inda ka san bako wanda abin nan ya zo ai dandazo ana tambaye ka yaya suwa ne mutu wani yana tambaye mata yaya wance kuwa ce ai ta yi aure ka gani subhanallahi Allah ya kiyaye ana son haka eh ka gani hatta ma haihu zai dan fusata ka gani to duk wani rawar ta bar zaku ce sai an yi ta kuma haka nan za a zo a yi ta Allah ya kiyaye eh to ai akwai shi mana ai sosai akwai shi ai rayuwa ce ai ba shiga lahira ba tukunna ka gani ba shiga lahira ba ana nan bar zaku kuma shi kenan to Allah ya aminta da mu da Rasulullah to mudaa wa laysa shay'un yuruddu to samun mudaa wato takobi ne kan sakali ne wanda yake wato min zarcewa baya wato baya tsayawa inda diyana fasi ya zarce sai ya tsarga shi to laysa shay'un ba wani abu ya ruddu hu da yake juyar da shi wa shakhasun bahain kullu qalbin yubaddu eh ko kuma a ilabta shi ba a cewa shakhasu bahain eh wato zati ne na kyawu shine ma zatin kyau din kullu kalbin duk zuciya ya wadduhu wato dole ya kaunace shi dole ya kaunace shi wa bahru ada'in laysa lil bahri madduhu laysa lil bahri madduhu wato babu wani teku da zai kai yawan sa gwalantana hayyadade shi babu shi ga shi daga inda yake samun dadi gashi nan shike dannin cikakke ne wannan tekun ne biharul gaibi tekun gaibin Allah tumidduhu ita ce kai take dadin sa da aban titir wannan ko ba ta yankewa wannan dadin shine salati da Allah yake masa shine madadin baya yankewa wannan minal azali ilal abadi kwaranya yake daga halara farko zuwa halara ta biyu na haka yake tafiya yake ta kwaranya to yudahiru yana tsarkake adnasal qulubi da tunzukata wayan kahu yana sanyaya ta ahallalahu llahu lganaima Allah ya halitta masa ribobin yaki wada hushi kadai ban da sauran annabawa ka gani ko manzo Allah ya ce an kebance da abubuwan da ba a bawa annabawa ba daga ciki ya ce wa uhillalal ganaim wa uhillalal ganaim walan tahillal nabiyyin qabli ba ta halatta ga wani annabi ba na bani ko an halatta min ita wa khayyarahu fa ikhtara an kana abdan wa khayyarahu ubangiji ya bai manzon Allah zabi baina an yakuna nabiyyan malikan aw nabiyyan abdan kenan ko dai ya zamo annabi sarki irin annabi Dawud su Sulaiman wanda ga annabta ga kuma kasaita ta sarauta ka gani to fa khatara sai ya zaba an kana abdan ya zamo bawansa shi ya zabi wannan mazharin na ubudiyya na bauta ga Allah alaihi salatu wassalam ya zabi wannan kuma shikenan kuma sai ya zama na ya zama sayyidul kulli wa bil jundi min ahli samai amaddahu ubangiji ya karfafe shi ya dade shi bil jundi da runduna min ahli samai na halittun sama sune mala'iku khitamun nizamin la nubuwata ba'da khitamun ciko ne na tsari
cikon tsarin annabta ne la nubuwata babu annabta ba da hu bayansa bishira'atihi kullu shara'i tunsahu ana shafe kullu shara'i dukkan shari'u bishira'atihi da shara'arsa yanzu babu wani abin da mutum zai rike ya kai shi sai annabi yawa tun daga bayyanar manzon Allah hanya ɗaya ce tak zuwa ga Allah duk kofa an toshe ta sai kofar annabi kullum shikenan asaba Allahu al-maramiya Allah wato ya samu ya dace da al-maramiya maharbarsa bihi da albarkar manzon Allah izrama yayin da ya jifa ya dace da majefarsa yayin da ya jifa bihi da albarkar manzon Allah wa maramaita izramaita walakin Allah harama wannan abba zai gani ba wa maramaita izramaita walakin Allah harama yayin da ake cewa kai jifa ne to ba kai jifa ba Allah ne ya jifa kaga wannan ba zai fadi ba shafin manzon Allah ba kai jifa ba Allah ne ya jifa innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim to ka jifa to ka gani to abin sai Allah shi ya san me yake anan gurin kuma wa sha'a ya nufi an yi hamiyal haqa ya kare gaskiya bihi da annabi fatima gaskiya ko sai ya karo in yake yayu waja'a ma'aikin Allah ya zo akhiran halin kasancewa na ƙarshe amma kuma sabiqan yana mai tsere wa man taqaddama wanda duk suka gabata ya tsere musu komai to khalat milal addinai sun shuɗe tahdil quluba da suke shiryatar da zukata minal ama daga makanta na jahilci su ne addinai irin na annabawa da suka gabata amma millatuhu addinin annabi ahada ita ce mafi shiryawa wa ala mafi ɗaukaka wa ashimahu mafi tsoron ruwa dai baye bayansa falalarsa kenan an dawo kuwa ita ce mafi yawan zuba minan nada daga madari ko raba zawabiluhu wato kaifafan masunsa zawabiluhu masunsa mashhuzatin abin kaifafawa ne limani ita daga dukkan wanda ya ta'adda azzalimi kenan shama'iluhu ma'asulatun liman nijtada to shama'iluhu tadodinsa kuma ma'asulatun wato zakaka ne idan yayi ma dabi'a yayi maka mu'amala wanda ka san zuma ake bai mutun yana sha liman nijtada ga dukkan mai neman baiwa khalaiqu halaye manzo Allah ulwiyatu madaukaka ne alba'as cikin yaki wannan da da kuma kyauta dai ma shabba bi samar martaba illa face wa huwa yusdi yana baiwa wa yusruhu yana taimako yusruhu kenan nufusul huda adhat bihi wa hiya sabbatu nufusul huda shiryayyun rayuka shiryayyun adhat ta zamo bihi da shi manzon Allah adhat ta zamo wa hiya sabbatun bihi tana mai bege da annabi tana mai soyayyar annabi in dai shiryayyen rai ne to zai so annabi walil wasfi wal mawsufi minhu mahabbatun soyayya ta tabbata ne wasfi ga suffofin wal mawsufi da shi abin sifantawa minhu shine annabi falillahi minhu wash-shama'il azubat falillahi wato ikon Allah gashi can hasibu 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 na hasibu bina'il judi wal ard jadwatu to kabul amani bi zurahu tunawu to falillahi hasibu bina'il judi ikon Allah mamakin mai yawan yabanya farfajiyar baiwa wal ard jadwatu alhalin kasa tana cikin fari shi ko farfajiyar baiwa su tana cike da yabanya minhu shi ne annabi wa shama'il ga kuma tadodi azbatun masu daɗi ita ɗabi'a mai daɗin nan sai ka da ta sanin za ka ji abin da ake faɗa ɗin
mutum misali ya shiga cikin hali na kunci da takura da bukata ya zo wurin mai baiwa mai baiwa nan ya tare shi da dariya da sakin fuska da barkwanci ya ja shi cikin kuya daka su zauna su ci abincinsa tare da shi ya nemi masa hira sannan ya bashi dukiya mai yawa ya ce gaje abinda za ka yi ina so gobe ka zo za mu tafiya da kai za ka raka ni wata tafiya za mu je ai kaga wannan mutum sai ya gigice to ire-iren waɗannan kaɗan ne daga cikin irin al'amuran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a girmama ka a saka ma fuska a kai ka ƙurya daka ai ma baiwa ta mamaki sannan a ja ka a jika ka zama kusanci ka kaman ka fi kowa kusanci da daraja wanda ko jefa ma ya ma tafiya za ka kai ta tsalle kana ta jin daɗi ko na ce mutumin da ya zo a buƙace a cikin wahala ai ko jefa ma kai sai ya tafi yana ta minna ko yana ta ce maka ɗan aljanna a to ba haka yi maka ba sai da ya rungumo ka ya dinga yi ma hira kuna barkwanci kuna waye ya sakan ma fuska ya sakan ma jiki sosai tukunna kuma da gaske to kuma gashi kuma ga irin mutumin yanda yake babban mutum riƙaƙe ma'abocin jamala ya jawo ka a jika yi ma ka daka ci irin abincinsa tare da shi kuma kuna hira sannan ya yi ma wata irin gagararriyar kyauta sannan kuma ya ce ka zo ina son akwai tafiya da nake so za mu yi tare za mu je umara misali ka gani an duk sai ka rikice kai bana'i ka gani in ba zuwa ya fara ya samu ɗan abin ɗan cefa ne na yau baya buƙace yake in waye ke ji ka gani sai aka yi masa wannan abubuwan to shi sa to shama'ilin annabi kenan abin ya wuce haka to rikabul amani fi zurahu tunawwa to duk raƙuma su ne abubuwan hawa na ma'abuta gurace-gurace tunan woko ana durƙusar da ita ne fi zarahu a farfajiyarsa in an zo nan to an zo don durƙusar da rikabul amani ka gani ko fa innaha mahaddu rihalik nan ne masaukar siddina fi harƙi yurqa'u anan ake banke baraka ta ake dinke baraka ta inji shehu ko to kaga irin wannan to ta mazhaba ya yi riko da akrama mazhabin mafi karamcin matafiya fil ihsani a cikin kyautayi a cikin kyautatawa to ita ce irin wannan din da muke gaya maka irin wannan din mafi karamcin matafiya ai maka abin na kisa na bin mamaki ana girmama ka ana darajta ka kuma ana jin kunyarka a kuma abuce ka zama ka faɗa da ka faɗa ana lamari tare da kai ka gani to amma bihi ma baina sharqin wa magharibi to fa amma ya game ma baina sharqin wa magharibi tsakanin muhudar da mafadata bihi da ihsanin sa balillahi saibun saibun man nadahu kasai balillahi saibun mamakin kwarenya kwarenye min nadahu na baiwar annabi balillahi saibun mamakin kwarenye min nadahu na baiwar annabi in kaga balillahi dinnan ai shine kaga min hukuma to ainihin mubtadansa za ka nemo a wani guri amma ba ka ga mini ba to suna tare yanzu nan ka ga falillahi saibu mamakin kwarai ne min nadahu na baiwarsa kasari bin kai ka ce madari ne yake kwarenya hasibu hasibu fina'il judi la kabba madalabi turaddu ba turaddu wala wata huti ya jinyu wabba hasibu fina'il judi me ya banyan farfajiya ne na baiwa la kabba madalabin turaddu babu hannu na mabukaci da ake juyarwa wala wajhu tiyajin babu kuma fuskar bukata yiwa bahu da ake zargi ake urusta ta ce haba in cika dinga mun wafa abin nan duk kokari ake ko ba gana faɗa haka ba ka gani ku dinga ganin kamar abu ne a tare ka tsaka da sauransu in kun dame mu irin wannan kaga ai dai zargi ne dai a kaikaice in ma dai ka kawo ka bashi dai kaga zai tafi a ɗan kunye ce ko to duk wannan babu a gurin insanul kamil annabi to qaribul madalin nazirina ba'idu qaribul madalin nazirina ba'iduhu kuma ba wato mai kusancin fage ne lin nazirina ga masu duba ba'iduhu mai manisan wato qaribul madalin mai kusancin fage ne ba'iduhu lin nazirina mai manisancinsa ga masu duba su
masu kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ganin abubuwan da suke gani da wannan suke ana wato suke ganin nisan darajarsa da wato rikasa da kasaitarsa to ashe wannan farkon lamarin sa ne ma inda suke lissafa nisan to ashe farko ne ma bai komai ba amma shiga ma cikin Annabin ba duk kayan ƴaƴansa ne waliyai yake bayyana da su shi yafi karfin nan manzon Allah saboda haka shi a ruwansa qarib abin abune na kusa amma ku kuna ganin sa nesa shine irin wannan shine shi yake faɗa walam akun ujassimu ma'ana ki rika sattu sanahu ni babu wata ma'ana in zan raba ta da Annabi wata sifa in zan raba ta da Annabi da nake ganin ta babba shi Annabi shine babban amma siffar ko mecece ita ni bana ganin girman ta bata isa ba a wurin Annabi haka shehu ya faɗa to ka gani na'am sharifun mai sarkin daraja kenan Annabi na madhu jududuhu lil ala'i wanda wato kakanninsa suka danganta shi zuwa ga girma wannan nasaba tasa nasaba ce ta girma amma girman nata tikewarta da khatimul anbiya wal mursalina ba wai su Abdul Muttalib su Hashim su waye har zuwa kan Adnan ba a'a inda aka tike nan magana take ba can wai bayan ba abinda abin ya fitar to shine dalilin da yasa nasabar babu irinta ba wai amma ya ji annabin karim bin al-karim Yusuf bin Yaqub bin Ibrahim bin Ishaq bin Ibrahim ko annabi bin nabi bin nabi bin nabi to amma wannan nasabar duk da rikatta mai ta fitar a ƙarshe Yusufin ta fitar ita kuma wannan nasabar khatimul anbiya wal mursalin ta fitar wanda duk abinda aka Yusufin daga nan aka tsakura aka bayar ka ji dalilin girman darajar nasabar kenan manzon Allah shine dalilin girman nasabar to wahidun wa ala bisama'i junudu wahidun wato shine barkwancin shehun chota shehu Abubakar chota ka gani da shehu Ibrahim yake shi shehu Abubakar chota yake saboda yana auren shehu yake cewa aini wato alfahari nake ina munna da gaske saboda wato matata wato uban matata nake duba nake alfahari yake gaya wa shehu ko to yace to ai komai dai diyan da ubanta yake ni bai fina wa uban ba diyan da ubanta yake bai fina wa uban ba ai ce a haba shehu ya da ai wannan ni wannan zancen ka kenan da ban iya karban sa ba sai ce eh to ai diyan da ubanta yake bai iya haifar abin da ubana ya haifa ba dikin ko ubanta ya kasa haifar abin da ubana ya haifa to ka gani sai ka tsaya kai tunani ga yadda abin yake abin da ubana ya haifa ni na kasa haifar irin sa ka dai gane ai to irin wannan ne shi ne komai karfin waccan nasabar ba ta iya fitar da abin da wannan nasabar ta fitar ba kuma saboda kada manzo Allah ya musharaka da wani shi kadan ne a cikin nasabarsa idan an taho koda kuna tare sai ko rabu a wani guri da aka zo kan sayyidina Abdullahi sai fita shi kadai abinda Abdullahi ya zo yi kenan a duniya ya fitar da zatin manzo Allah yana fitarwa ko ya tafi lahira shikenan ai bai zo na ba Abdullahi subhanallah siffar annabi ce yayi ai siffar manzo Allah ce shi ma din a tare da shi in ba nan haka ai wani kowai ba zai iya haifar annabi ba sai Abdullahi kaga to na wahidun makadaici ne shi wa alafus sama'i dubunan mala'ikun sama baki ɗaya junubuhu rundunoninsa ne ai alfazazi bai ma ƙarasa ba da ya ce mala'ikun sama rundunoninsa ne a cikin rundunar tasa hadda Allah shi da kansa sai da ya ce ilmi ma'akum muna tare na gani saboda haka
ni aiki na sa'ul kifin qulubil ladina kafarun ruuba mayakan su kafiran ni zan dinga jefa musu raza inji Allah fa da kansa yake fada ko kuma aikin ku fadire ne ko kala alai ka gani ka aikin ku da ku ta zaran kauna ni kuma Allah jefa to saboda haka da Allah a cikin abin ba wai alaku samai ne kawai junudu ba junudu hadda Allah a ciki ka gani to ai da ma fada fa inna Allahu huwa maulahu wa jibril wa salihul mu'min ka gani hadda Allah a ciki khamisun kuma Khamisun wato mai madaukarin ciki ba komai a cikin sa kenan na abinci babu abinci a gidansa manzon Allah ba abinci a gidansa saboda yafi karfin abinci ba wai saboda abinci yafi karfin gidan ba gidan yafi karfin abinci ko wallahi haka ne a to sai ma an rantse haka ne mana ai gashi nan wa amlakul bilad sarakunan kasashe abiduhu bayin sa ne wanda yaso haka za a yi wa akadaru bi zuri minhu sasan kasashen su gabaki dai tuddawu ana karya ta bi zuri minhu da razani ka san lokacin da ma'aike yau fati ya rasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga ubangiji wa dir uhumar huratun inda yahudiyyan fi nafaqati iyali ya rasu alhalin silken sa yana gurin abu shahamin alyahudi na madina tajirin nan an kai silken manzon Allah a jingina me aka karbo sa'i 30 na sha'ir tiya 30 ta sha'ir ta abincin gida shi aka karbo haka yau fati ka san a lokacin duk jaziratul arabi tana da kashin sa yana da wakili a yaman yana da shi a bahrain yana da shi a wasu ba'arin kasashen najdu yana ballantana a nan cikin hijaz gabaki dayan ta duk gabaki dai tana karkashin su wannan ana kawo zakokin su da humusosun su da jizuyoyin su da harajojin su tun mai gina nan Ala'uddin al-Hadrami yana Bahrain kuma haka ba sannan wannan Mu'az ibn Jabal da Sayyidina Ali da duk an suna nan wakilan manzon Allah a Yemen duk abin da ka sani haka ake takakawa amma gidansa kuma ba abinci yana dan kware cikin sa alaihi salatu wassalam har wannan abu da aka yi da Sayyida Aisha take yana tsaye yana sallah tana jin ciki yana karaji yana abin nan sauran wata ɗaya ya fati sa kaga komai duk bude-bude an riga an yi shi an bude haibara yana da gonaki manya-manya a haibara an da karfin abincin kawai da kai ce Allahumma salli ala Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin والحمد لله صلى الله عليه وسلم على أرضها من العظيم والسلام على المسلمين Allah ya kara annabi daraja Allah ya kara annabi sirri da fadila Allah ka bunmu da annabi Allah ka amfane mu da karatun nan da muke na albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya jinmu da karamcin sa sai mu ci